shehu imamuna Yahuza kada kana man kana ya util miza. To alhamdulillahi yadda ka buƙaci turaren ibdali, in ka karanta wannan bayanan insha Allahu za ka fahimci wasu abubuwan da suka shafi wannan hayaƙi. Turare ne ake yin shi a jiki. Ka tsaya ka saurara. Kai ma mai sauraro na a wannan lokaci, imma a rijiya kake rayuwa ko a wace ƙasa kake kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Insha Allahu ga wannan sai ku karanta ku duba ku gani. Akwai hayaƙin korar shaiɗanu, hayaƙin ibdali, hayaƙin tsarin jiki, yana buɗewa harkoki, yana farin jini da dafa'i, yana magance sanyi, yana maganin istimna'i, maganin ciwon ƙoda da dai sauran magunguna. Amma babban tasirin da ya fiye a kai shine na tashin asiri, na karya kowane irin sihiri, baki, jifa, sammu, kowane kalan irin sihiri ne. Ban ware na ce wai baki ko wani ko kaza ko a'a kowane kalan sihiri. In dai sihiri ne a yi don a cutar da kai ko don a raba ka da wani abu, da izinin Allah yana magance ko kana da yawan laulayi, kwanciyar rashin lafiya, yau lafiya gobe babu, yau lafiya gobe babu, kana so Allah Ubangiji ya hore maka lafiya mafi nagarta a rayuwarka. To insha Allah ka jarraba wannan turare na hayaƙin ibdali wanda turara jiki ake yi da shi insha Allah. In kai wanka a lokacin da ka jiƙa jikinka da ruwa ka yi wanka, to kana fitowa kafin wannan lemar jikin naka ta bushe sai ka yi wannan turare da izinin Allah. To yadda ake wannan turaren ibdali kenan insha Allahu. Ka yi yau, ka yi gobe, ka ɗauki kwana 3 ko ka ɗauki sati 1 kana yi. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala kai a jikinka sai ka ji daɗi. Ko ka ce yanzu lafiyanka lau ka jarraba ka gani. Da izinin Allah sai ka zamo kamar dokin da aka haifa wanda bai fi kwana 2 ko sati 1 da haihuwa ba. Za ka ji ka wasai jikinka duk ba nauyi ba wani duk wani sihiri ka zubar da shi da izinin Allah. To wannan shine sirrin namu na yau daga naku Shehu Umar Mahdi. Kuma wannan sirri da kuke gani na wannan turaren hayaƙin ibdali ba za ku same shi a ko'ina ba ko a kasuwa. Duk wanda ya ce maka yana sai da shi a Islamic chemist ɗinsa ko yana sai da shi a wani waje ka tura masa da kuɗi ka siye shi, wallahi summa tallahi ƙarya yake yi. Domin wannan a wajejenmu kawai ne za ku iya samun shi. Idan kuka duba za ku ga Ni'ima Traditional Islamic Medicine daga gare mu ne, mallakar mu ne kuma mu ne muke gabatar da shi da abin da ya shafi ilimummuka da muka samu daga wajen Allah da ya ba mu ilimin yin wannan sirri insha Allahu. Malam Mai Turakar Yasin, Ni'ima Traditional Islamic Medicine insha Allah. Wannan shine sunan abin nan ɗinmu na sai da waɗannan abubuwa da kuma ba da su da izinin Allah. Duk inda mutum yake sai mun yi bidiyo da call da kai ka ganni na ɗauko shi na nuna maka shi tukunna insha Allahu ka saka order a tura maka duk inda kake. Ga duk mai buƙata ya mana magana a WhatsApp. Wannan shine sirrin ibdali. Ina muku fata alkhairi daga